Mun gano cewa sama da mata miliyan 8 ne a Afirka suke yawon bara da kuma kasancewa cikin kunci sakamakon rashin tallafi da suke fuskanta a rayuwa. Sannan sama da mata miliyan 3 ne suke guduwa daga garuruwansu sakamakon rashin kulawa da suke fuskanta daga wajen mazajensu. Duba da irin halin rayuwar da muke ciki yanzu, sama da maza miliyan 5 ne ba su da aiki sakamakon rashin tallafi daga shugabanninmu. Hakan ya janyo mana gurɓacewar tarbiyya da al'ummarmu, yasa muke fuskantar ƙalubale kamar haka: shaye-shaye, sata, fashi da makami, kwace da dai sauransu. Hakan yake janyo mana asarar rayuka a nahiyar Afirka. Sannan tattalin arzikinmu na Afirka ya zama sama da kaso 90, duba da shekara ta 2021 da muke da kaso 60. Hakan yasa a kullum tattalin arzikinmu ninkuwa ke yi sama da kaso 99. A duniya, Afirka tana cikin jerin kasashe na 7 duba da irin ci gaban kasuwanci da take fuskanta a koda yaushe. A bangaren zaman lafiya ko, Afirka tana ɗaukar lamba 2 a duniya. A bangaren kayan masarufi na abinci, muna ɗaukar lamba 1 a duniya. A fannin lafiyar jikin ɗan adam kuwa, mu ne na 503. Sannan a duniya babu ƙasar da ta kai Afirka kabila kala-kala. Cikin nuna mana a duniya babu inda zaka je ba za ka samu ɗan Afirka ba. Don haka duniya ma tana alfahari da Afirka. Shine bangaren ilimi, bangaren jari, shugabanninmu su ne Afirka. Shi yasa muke fuskantar kalubale. Kuma da mu Afirka, duk wanda ya samu dama sai ya yi amfani da wannan damar tasa ya cutar da al'umma. To da yawa shugaban ƙasa zai iya bada tallafi akan gida, ko ya bada tallafi akan gari, ko ya bada tallafi akan anguwa, ko ya bada tallafi akan wani yanki da yake damun matsalu suke damun mu, amma mukarrabanmu su ne masu zagon ƙasa da suke wannan cinye na abin da ake badawa. Shi yasa muke fuskantar kalubale kala-kala, iri-iri, daban-daban. Don haka al'umma dole ne sai kun fito da mukarrabanku, dole ne sai kuma kun nuna mukarrabanku, kun nuna jajirce dangane da wannan ƙasar taku, wanda abu idan yana damun ku ba wai irin sai shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa yana adalci, baya adalci, yana rashin adalci, baya rashin adalci. Mukarrabanmu ne su azalumai. Ana samun mukarrabai na banza. Don yau ko ni ne aka ce shugaban ƙasa ne, za a iya samu na da rashin adalci, ba za a iya samu na da rashin adalci ba. A Afirka muna samun shugabanni na gari, sai dai muna samun mukarrabai masu zagon ƙasa. Idan wannan shine kaninka na farko na shiga wannan tasha, ka daure ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.